ciki ba magadi gare shi ba kun ga dole sai an san yauka wani dan shiri ne wanda ke fada karuwa akan rayuwa to sai ku zo ku gani manya da yara ku sana su ma baba ina ga baka san abin da ke faruwa bane ta kai kara ne a can ofishin mu cewa danka Auwali yayi mata ciki kuma diyar na nan gidanka ta kawo ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ke diyata ki ba mata abokin sa bace yace kun samu sabani kika kawo jariri la ilaha illallah ni taya man yanzu ma na tura shi nace je ya kira mijin nata in zo in sasanta su to gaskiya baba ba gaskiya ya gaya maka ba ka ji gaskiyar abin da muka zo da shi kawai dai yayi ma haka ne dan ya samu hanyar da zai tsere ka san yaran nan na yanzu muna ta fama da su akwai ire-iren su da yawa muna da wannan case din sosai saki kafa dahir don Allah ka gani kaga har ana ta sallan magarba yi sauri mu je don Allah kai shin wai ji saurin nan da nake ba ka gani ne a wulu ko so kake in yi tsuntsu ya tashi sama kai dan dakta a wulu can kuwa gidanku duba da kyau anya ba baba bane da wasu mutane tsaye ban fa gane ba kai kai tsaya mu gani eh kai shine wallahi ah kai ba wani abu bane haba ka san za a mai da bello wajen mai dauri kila ya ga na dade ban dawo bane ya kira wasu su kai shi kai Auwali bude idan ka garas ka gani da kyau wancan mutumin ba dan sanda bane dubi kayan shi fa dan sanda kuma haba ke mi zai kawo dan sanda gidanmu kuma dakta ka kai saurin shiga tsaya anya wancan mutumin dan sanda ne kai dai ƙara duba waccan ba Sumayya bace ga dan kancan tana ta gilu da shi wallahi Sumayya ce dan sanda kai dai ƙara duba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai Sumayya wai wai yake so da ni ne wai kai dakta yi shiru ka su ji ka mana ai sai su ji mu ho duba wannan Sumayya saurara ka sakunni mu ji shiru mu ji me suke cewa to baba na ɗaya dai a fiddo mana jaririyan nan tunda na san dai da wuya Auwali ya dawo na biyu kuma ka biyo mu tafi da kai can charge office sai a dauki bayanin ka to dana ya zan yi bari in je aje jaririyan na wurin babar sa bari in je mu hito ke kuma diyata haka zamu yi da ke saboda Allah diya amma bari mu je wai ofisa dakata wannan dattijan ma ba na san shi ba ko kai wallahi na san shi ai wannan tsohon shine ya fara bata da tun ina yarinya ta baka ga wani kullutu ga goshin sa ba ai wata rana ce ya dauke ni ya kai ni wani kango aka biyo shi da gudu ya ruga abin tsotsayi yayin tuntube ya fada a karfen famfo shine ya ji ciwo a goshi ke ni ban san shari ba shine dan kawai goshin shi yayi kullutu da tabo sai aka ce maki wancan ne ko fa ƴan matan nan mun san ku wannan tambarin da kika gani ai tambarin sallah ne wallahi ba shi bane yadda na faɗa maka shine kuma bara ya fito in maimaita a gaban sa ka ji idan zai yi musu dalle wato da dan da uban duk tukunyar ƙasa ce da ta sama to za su gane kuran su rabu da shi bari ya fito banne da shi kawai Dahiru ah to wai ina zaka Dahiru ah to wai da kace to kai banda abunka wannan tonan silili da waccan la'anannen yarin yake yi kai ka so ya ji shi yo ai gara ma da Allah ya sa ya tafi jin wannan a wajen Dahiru ai kai ba karamar illa bace gare ka da wani ido zaka kalli Dahir idan har ya ji bayanin nan da yarinyar canke wallahi ofisa da gangan ma ka bar shi wani ya shiga ya je ya shiryo ya fito ku tafi wannan da kake gani ba tsohon arziki bane ba tsohon najadi ne ke yanzu dai ya isa haka ki bari ya je ya shiryo ya fito mu je can charge office sai a yi diyar da za a yi Wohoho kai duniya in banda ma rainin hankali ai man ciki kuma sannan a dawo a ce za a wulakanta ni to amma maida ni yar iska kenan to wallahi bari ya fito
fidda kunya zani ba wata sauran kunya zan shafa ma ido na kallon audi la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaya kash kash wallahi ga tacin tana jiba hannuwa wallahi ba abinda take sai wulakanci yanzu haka to dan silili kawai take mani ai wannan hari Allah ci ne miki albarka kai billahi lazal la ilaha illahu sumayya ko kabarin ki na ci da wuta ba zan yafe miki ba kai nan bala'i da yawa kike wallahi tallahi kai ahulu kai tsaya yo ai ga baban can ma ya fito wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ina ga ai tafiya ma za su yi da shi to kai ahulu ai da barin wurin nan kai karma wani tsinan ne daga cikin su ya hango ka kash wa daga gani yawa ka fito ko to muje ka gani baba kake kallo na sama da ƙasa ko baka gane ni ba samayya ce epicka ko kuwa sai na faɗa maka sunan da kafi sani na da shi kuyet ya karamar ƙasa da arzikin man fetur goren gama sai an fasa za a san abin da ke ciki ba mai fi gare shi ba kun ga dole sai an san yau ka goren duma goren duma goren duma goren duma goren duma wani dan shiri ne wanda ke fada kaiwa akan rayuwa to sai ku zo ku gani manya da yara ku sani su ma wannan shiri ne da zai rinka zo muku kowanne sati daga kamfanin Blue Sound Studio dake Kabilan Duku biyo mu a gidajen radio mu da television na kafafen sadarwar zamani wato Blue Sound Studio da Jakadia Radio and Television da kuma YouTube channels na Blue Sound TV da Jakadia TV dan jin irin rawar da shirin yake takawa goren duma goren duma goren duma goren duma goren duma sai an fasa sai an fasa za a san abin da ke ciki goren duma sai an fasa za a san abin da ke ciki wasu masu kishin jaha ne suka dauki nauyin shirin